So a zuciya ya kewaya na zagaya banga kamar ki ba. So a zuciya ya kewaya ya zagaya banga kamar ka ba. Daga zuciya soyayya ke fita ta yi mamaya ta zauna ba zata. Ke ce rayuwa dan Allah karkata, ban ganki ba zan fada cikin kwata. Mai tara farin ciki na ke ce, mai goge bakin ciki na ke ce. Al'amarin Allah ya bani ke na gode, dukan kunci na ta ko ina kin goge. Mai son sake a damuwa fuskarsa sai na tsage, zan mana anko iri daya domin kici na burge. La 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 domin kici na burge. Ha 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 dan zuciya in kwace.